Kamar yadda ka ji a cikin labaran duniya, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewar ya dace a ɗaure wasu daga cikin mutanen da suka fito suna neman shugabancin ƙasar a zaben shekara mai zuwa saboda irin laifuffukan da suka aikata a baya. Wannan ya biyo bayan zargin aikata laifuffuka da wasu daga cikinsu suka aikata lokacin da suke rike da mukaman gwamnati. Ambasada Ibrahim Kazaure, tsohon ministan ayyuka na musamman, ya bayyana goyon bayansa da wannan mataki a tattaunawar da suka yi da Abubakar Isa Dandago. A gaskiya Najeriya ba ta yi sa'a shugabanni ba, domin hanni ɗin da nake faɗa abin da muka yi wa Najeriya ya kamata duka mu a ɗaure mu. Za ka iya ƙayyadewa daga wani wa'adi kawo yanzu ko ku wasu kaware daban? Tun daga lokacin da aka fara mulkin siyasa kawo ni yanzu ya kamata duka a ɗaure mu, domin kamar me kai dogara da aka yi a ƙasar nan da yadda na duba lokacin da aka tura na ambasada a Saudi Arabia, kuma ina duba Dubai, ina duba Qatar, kawai sun ishe ni ya ja mini kaimin da lokacin da na je wuraren nan in yi kuka da hawaye na in ce ni Ibrahim Musa Kazaure mun cuci Najeriya, mun cuci talakawan Najeriya. Ambasada ka fa yi minista a Najeriya, kuma kai ma fa a lokacinka har wasu alƙawura kai wa Najeriya cewa za a samu wutar lantarki mai ɗorewa, kuma lokacin nan ya zo ya wuce ba a samu ba. Gashi kuma yanzu a iya cewa gaskiya ce ta bayyana, duk halin naku iri ɗaya ne. Wallahi in gaya maka gaskiya, duk halinmu iri ɗaya ne. Ba zan cire kaina ba, amma ya danganta ga iyakacin ƙarfinka a lokacin a gwamnati. A lokacin da muka yi yadda muka yi rawar ganinmu bai kai abin da ya kamata mu yi ba. Domin kamar ba ku samu dama ba ne yadda ya kamata? Waɗansunmu ba su samu dama ba, waɗansunmu sun samu dama irin wayewa kan ne ba ɗaya ba. To yanzu da kake cewa gaba ɗaya waɗanda suka mulki Najeriya tun daga 1999 zuwa yanzu a kama, wa kake haskawa haka ne? Ni ba wannan gwamnatin kaɗai ba, duka ba mu komi ba, duka mu. Inda mun yi komi da Najeriya ta canju a yanzu, domin Najeriya tana da kuɗin, tana da manpower, ya kamata a ce mun yi abin da ya fi haka, amma yanzu ka duba Najeriya, ka duba wa'annan ƙasashe, ƙanƙanashen ƙasashe waɗanda ba su sama a kira su ƙasa ba, yanzu sai ɗan Najeriya baya da wurin da zai je ya huta ko ya kallo sai nan. Ai abin kunya ne. Yanzu kama yanzu a ce wai a Najeriya har yanzu strike ake akan ilimi, ka gaya min to yaushe za mu ci gaba. Yafiya kuke nema daga 'yan Najeriyan ku? Wallahi ba na neman in koma mulki a Najeriya ko da za a bani kyauta. Ko me aka yi ma ta yi yanzu ba ka? Ko me aka yi min ta yi ba zan ba. Ka san dalili? Abin da ka samu ya ishe ka kenan. Ai ni abin da na samu yanzu ma ina samu da ba na yi. Kuma na yi challenging din kowa a Najeriya, na yi challenging din shugaban kasa ma akan wannan. Aje a duba. Yanzu da wani ido kake ganin 'yan Najeriya za su kalle ku? Na faɗi gaskiya, kuma wallahi a ko gaban wa zan faɗi gaskiyar nan. Ba na jin tsoron kowa, duk mutumin da ya saci kuɗin Najeriya maida. Yanzu sa hukumomi a Najeriya su ce sun ji shawarar nan taka. A ce za a fara yi muku ɗauki ɗaiɗai. Ba ka ji ko daga baya za ka ce da kashina ba kai wannan maganar ba? Wallahi ba na, ai na yi ta shekara 3-4 da ta wuce. Na ce Buhari, duk wanda ya saci kuɗinku ko kama shi, ya biya kuɗinku. Na kuma ce wa Buhari, ni in na yi a zo a kama ni, in ba da kuɗin da na sata. Na faɗa, in dai na sata wanda ba haƙƙina ba, a zo zan biya. Ambasada Ibrahim Kazaure, tsohon ministan ayyuka na musamman kenan a tattaunawarsu da Abubakar